Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian na muku gaisuwar fata alheri. To alhamdulillah ina so na ji bidiyon wani bawan Allah. Ina so niman bashi amsa bakin gwargwado. Dan uwana abin da nake so gare ka mutum a aje mutum a komo mu ƙasa. Mu yi defandirkin ƙasan mu. Mu aje mutum. Mu aje defandirkin mutum mu dawo ƙasan mu. Ba da jini guda ne kuke aiki ba. Nashi jini daban naka daban, ba sheda guda kuke aiki ba, sheda shi daban taka daban. Allah na yayyo kana son shi a rayuwarka, to wanda shi baya so nai ya zaka iya kai da shi. Allah ya bashi iko, yayi shekara wajen nawa saman iko, baya yiwuwa kowa ya so shi. Kai kana so shi, wancan bai son shi, wancan da bai so nai shi ya kana iya dole alaci da sai kasa ya so shi. Kai yayi ma adalci, bai yi ma wancan adalci ba. Wanda ba a yi ma adalci ba, ka bari shi ma ya gai albarkacin bakin shi bisa ga rashin adalcin da aka yi mashi. Ba ka iya kasa kowa su zan kala ɗaya. Mutane ba mu iya mu taru mu zan ɗaya. Ba ku tashi magana sai kun ji an hito an yi da wani sannan ku hito kun mance da ƙasa duka. Kusan shekara ƙasa ta yi tana cikin wurgingin mu. Ba a taɓa hitowa bidiyo guda kai yi ba ƙasar ka ba. Na nema kana neman goyon bayan waɗanda kaka nan kana kamfani yanzu nan, kana neman su to don Allah dan Annabi a zo a taimaki ƙasar ga cikin halin da take. Ba mu taɓa ganin bidiyon ka guda ba a lokacin da ba a kurta ba, lokacin kuna da tsada, a lokacin tsada gare ku ba ku taɓuwa kakkamance, ba ku taɓuwa lokacin da tsada gare ku. Yanzu kun yi kashen, kuna wantar da yanzu kuke yi saboda yanzu kun yi kashen firi, kowa ya zo ya saya. Farko babu ka cikin Nijar, ko kai ba dan Nijar bane farko. Mu na mun ka san ka, mu da muka yi siyasa tare da kai. Ka taba tara mutane, waye taba yace ka tara ana kiran ka shugaban jeunesse. Na san dai jeunesse na PNDS tarayya ne ko to mu muna cikin jeunesse na PNDS tarayya. Yo ka hodi dan rana da kake jeunesse na Africa ka zamana da su ka ta tamna. So no muna haduwa da kai wurin kongare no muna haduwa. Ka taba dan rana ka hodi da ka tara jeunesse na Africa kace ku zo ku tattauna kan wasu matsaloli. Ka hodi dan rana yanzu nan naka ka bi dan mu a kare so kana bi dan mutane a kare su a zo a hada kai. Yanzu naka sa ana hada kai can har ko karun ƴan Niger an ce ma yanzu karun ƴan Niger hada yake rabe yake. Yanzu ƴan Niger ba su taba hada kai ba kamar yanzu nan, in baka sani ba a gaya maka. Ƴan Niger ba su taba hada kai ba kamar yanzu nan. Dan haka muna kwatanta maka in kana iya ka gane in ya ma adalci bai ma wani adalci ba, wanda bai ma adalci ba ka iya hana an yi mishi adalci. Kuma kai baka isa ka kai mai adalcin nan da ba ai ba da baya. Dan haka bai da abun da zai yi, haƙƙin shi ne maganan nan ya gai matsayin shi ma na dan ƙasa. Kai ka hadi ka ce Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah shi ne ka ɗaukaka mutum, wallahi Musa Allah ya ɗaukaka shi. Amma ba ko gwamnatin Saudi Arabia bai sai ma kowa abin da yake so ba, bai sai ma 'yan ƙasa ta kowa ya mai adalci ba. Gwamnatin Makka ma bai sai shi ma kowa adalci ba. Dan haka in an ka ce wanda ka ga an ka ba kashi ba kana mai kuka, in an ka ba mutum kashi ba ka iya kana mishi kuka. Ka bar laissez-nous tranquille mon frère. Ka kyale mu dan Allah da Annabi mu sheda. Wanda ka ga yana magana akan wannan bawan Allah, ka bincika in yayi mai rashin adalci, in yace ga abin da an kai mai zaka iya kai mai shi yanzu. Ko da yaushe kana hawo da so ni abin da ya sama kawai kwata ya gane ra'ayinka kowane irin ra'ayi ne. Sai ni dibi a lokacin da kake da dama hada mutane baka hada su ba, sai yanzu da dama ta kuce baka. Yanzu kake neman a zo a hada kai suwa da suwa wa'anda sun ga san ka baya. Wallahi jiya ba ta dawowa, sai dai a hauki gobe. Kuma goben ma abinda ka shibka dawa jiya ya hito, in na kwarai da shi ne zaka girba. Ka san da wannan abinda ka shibka na zaka girba, so da kar kai dan manin wai gobe in ta zo zaka cin shibka wani. A'a baka isa ba, abinda kai ka shibka shine zaka ci. Ka sa wannan akan ka. Yan Niger ba jahilai bane wallahi, yan Niger sun waye yanzu, ku kama kanku wallahi. Yan Niger wallahi sun waye yanzu. Kuna hito kuna farfagandin mutane a hito aika zai sai ka mu ba ma ku tane ko mu sa aikin mu ba. Dan Niger ba wani wanda bai san ku ba yanzu. Lokacin da kake da dama ba kai ba sai ta kubce ba sannan ka dawo kana kiyoyoniya. Laissez-nous tranquille mon frère.